wallahi Ali ina faɗa miki cewa ni ma cege ne a garin mu ke kin kiyarda ko Allah wallahi tsohon dan iska ne ni a rigan mu saboda kafkewar rigan mu wallahi ba dan iska kamar tunda ba wanda yake can wiwi ce ni kadai Allah kai haba ina faɗa miki ai ko da na bar garin na wallahi lalacewa ne da na koma kauye in kuma kina so in nuna miki irin bajintan mu ta ca wallahi Allah ya kawo kaɗa wucewa ki ga yanda zan ci ubanci in kwace abu hannun ciyan jurna dan fulani nan fa binni ce ba wai kauye ba yo da Allah ina faɗa miki birnin banje kai wallahi in mutu ya kai 10 na rike wannan wallahi ina cin ubanci yawa karamin sege to nuna mu rashin kunyar taka kai garin dai akwai ma'aikata wannan da ubanci mu ga wannan waye baki ci sabab wuce ki ba wajen nan mutumin banje mutumin wofi ya kin ga wannan wallahi na cinye ci kenan Allah ya biya jan a garin mu wallahi in na ci abu duk gigin mutu wallahi ba zai biyo baya ba Allah ya biya jan wuya to bunni ce nan akwai ma'aikata akwai yan sanda akwai yan sabana akwai ma'aikata handi in boni lalacewa sojan ne wannan lokacin da muka je Maiduguri ne shiru mana na ce ka shiru dan sannan aka yi mana transfer assalamu alaikum ai ne ta zo kusa ga masu garin na Allah ofisa taimako nake nema yaro ne mahaifin shi ya aike shi da waya wani dan fulani marasa ji masu yi wa mutane banna yanzu ya karban mai wayan nan to kuma kaga ba ma sa rigima ai na karban ma wayan kai gaskiya uga ana complain da fulanin nan mu je ai mu dai muke da su nema to a taimaka mana mu je ka nuna mana mu je ofisa wallahi ina gaya miki duk a cikin canuna ba wacce na fi so kamar wannan Allah ai wannan nagge kenan wannan farin iri ne a cikin irin ci muka cewa da Musa ne sana minti daya gudun me kike do Allah sannu ofisa yawa sannafa ina kwanan lafiya ya hanya ya kike lafiya kalau yawa sannu yawa kai ne dan fulanin nan da ake bada labari ko assalamu alaikum ofisa yawa ka gano wannan yaran a'a wannan an ci ne an ci canuwa ta ya bani waya ga ta nan ban kai ta ko ina ba ga waya ku ya an ci saniya ya baka ga ci Allah yayi ko bude ci ban yi ba yana cikin ki na sani wadda aka ba ban yi mai komai ba wannan barawa ne ba mu yarda da kai ba eh mu je da shi kawai wallahi canuwa ya ansa ya